kuma sai rahoton gane mana hanya. A harabar kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi kenan da ke a nan birnin Kano, a yayin da jami'an hukumar kwana-kwana ta jihar Kano suke kokarin fito da gawar Dr. Awali Yunusa, wato shugaban sashen horas da ilimin makarantun firamare daga kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi a nan jihar Kano. Ya zo ya yi lecture ɗinsa ya koyar, ya koma ofis ya zauna. Shine tun daga lokacin ba a gan shi ba, kaga ba wani bibiyarsa za a yi ba ko. To shine motar ɗan kwana-kwana aka kira ta su? Motar ɗan kwana an kirawo duk asibiti, makarantar tana da asibiti, an zo an duba. Suka ga ya zama decompose, ya ƙara kumbura. Kana taɓa shi zai iya fashewa. To ka gani? Saboda haka sai aka yi amfani, aka zauna aka yi dan sai da aka yi kus aka samu aka gano cewa ya kamata a ga mai da mataki za a ɗauka a hukumance. Kuma yana karatu ne, PhD ɗinsa yake. Wanda ya rasu tun ranar Asabar ake tunani ya kulle kansa ne a ofis, ba a sani ba har sai da abin ya kawo wasu ɗalibai sun zo wucewa ta wajen suka ji wari, tukunna aka duba aka ga ashe gawarsa ce a ciki. Shin ko ina musabbabin rasuwar malamin wato marigayi Dr. Awali Yunusa? A cewar shaidun gani da ido ba a san cewa ya rasu ba har sai bayan da wasu daga cikin ɗalibai suka fara cewa suna jin wari a sashen tsangayar horas da ilimin firamare na kwalejin ta Sa'adatu Rimi, sannan fa aka farga akan al'amarin. Wannan ne mai aiki ne zo mai shara sai ya buɗe. Yana buɗe ya shiga ya gan shi. Akan kujera ya cire ko rigarsa ne sai bes. Shine na ce maka ya je ya faɗo wasu suka zo suka gani. Akwai 'yan mata da ɗalibai da suka rika yanke jiki suna faduwa da kuma wata ɗaliba da naga tana ta sambatu a saboda jimami a yayin kokarin fito da gawar marigayin daga cikin ofishinsa. A cewar wasu daga cikin ma'aikatan kwalejin, an ji yadda a ranar Asabar da ta gabata marigayin yake cewa zai yi tafiya, ta yiwu kuma hakan ne ya sanya daga gidansa iyalansa ba su bibiya ba domin jin halin da yake ciki. Kuma tun da Hassan ya gama invigilatin daman ga inda yake tafiya wajen karatu. Kuma shi yasa daga gida ma ba za a aiko ba. Tunda ba mota a gurin ba za a san yana ciki ba. Ba za a sani ba tun da Asabar Lahadi ne. Amina Abdulaziz Abba ita ce jami'ar hulɗa da jama'a ta kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi a nan jihar Kano. Na tuntuɓe ta ga kuma abin da ta ce. Gawa ce guda ɗaya aka samu. Ita ma kuma ta ma'aikacin kwalejin ce. Dean na School of Primary Education Studies da kuma Early Child Education mai suna Dr. Awali Yunusa. Shi ma kuma gaskiya ba wai kashe shi aka yi ba, mutuwa ce daga Allah. Aka ga gawar shi a cikin ofis, abinda dai muka sani kenan. Akwai buƙatar iyalai su rika bibiyar halin da magidantansu suke ciki idan har sun ji shiru ba su dawo daga wurin aiki ba. Hakanan ko da mai gida yana da tafiye-tafiye to sai uwar gida ta bibiye shi ta wayar salula domin jin halin da yake ciki. Idan kuma ta ji shiru ba ta same shi a wayar salula ba to za ta iya tuntuɓar abokansa ko kuma wurin aikinsa domin tabbatar da cewa komai yana tafiya yadda ya kamata. To dai a gabanmu motar kwana-kwana ta jihar Kano ta ɗauki gawar marigayin inda mahukunta a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi suka ce za a fara kai shi mutuware ta asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad domin gudanar da 'yan bincike-bincike kafin daga bisani a yi masa jana'iza a filin galadanci da ke a nan birnin Kano. To da fatan Allah ya gafarta masa, kuma dama masu hikima sun ce ita kibiyar ajali silke baya taɓa tsare ta.